na yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta, cikin nutsuwa ɗab a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunani na aidani da ke ba saɓawa. Kaji mai gida a bar dai tonawa. Kinke ba kya san zama da kowa na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke ba na dubawa. Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa. Dan Allah ki daina zancen ƴan yara, domin ni dai kin san aure da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni ko ban iya ramawa. Ka rama ni da kai kawa ta ka kwaɗewa. Gidana dukkan abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram na ka tarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗin gawa, gawo miki dan gudun zubar mai ɓatawa. Waniwa ma zai buga ni ɗin zam kamawa. Faɗa ba ɗan huce, kiran nan kin san in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je baki ta kance, abincin cini na ko sai kin so kika girkawa. Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida na ka aikawa. Gaɗe kika amsa min, yau na gane nufin ki so kike faɗi saɓa min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin, yau zan mutu lallai garafi zan komawa. Kama mutumin in ka tafi miji zan sakewa. Gida baka san wasa, kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa. Abin da kai min da safaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa. Haba, na gwada ki ne kawai karramawa. Amma gashin maci zuciyata ta zautu, to shi kenan zo mu je mu zauna miyu. To ba komai ai a yau falallai ya kyautu, in ci abinci da ɗan ruwa don walawa.
duhu na yayewa gari ya waye dukan